مدين فللا دا الفرما وتنذو الحجة وتاني مدين فللا دا الفرما وتنذو الحجة وتامي درجة وتنذو الحجة وتامي درجة وتنذو الحجة وتامي درجة. Yawan masu kallon Afirka TV3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sauraro a cikin shirin mu na fatawoyin aikin hajji, shiri da yake jawabi da ƙarin haske akan hukunce-hukuncen aikin hajji, abinda idan mutum ya bari yake da yanka ko kuma yake da kafara akan shi, da abinda bai da kafara da ma abinda yake rusawa mutum aikin hajjin sa gabaki daya. Yau ma dai kamar kullum muna tare da babban malamin mu Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris a cikin wannan fili. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. To mana kwanakan bayan mun koro tambayoyi da muka yi ta samu daga wajaje daban-daban da ma wasu tambayoyi da aka yi ma wasu maluma a wasu bagire daban-daban. A wannan karan malam muna son dogon bayani mai wannan akan abin da ya shafi me ake kira da hadaya, sannan me bambanci da layya. In muka duba da cewa shirye-shiryen mu na farko akwai wanda suka rika ku tambayoyi cewa shin malam idan na tafi aikin hajji zan yi hadaya a can, iyalina za a iya layya a gidana ko kuma shikenan wannan hadayar ta wadatar? To za mu so mu ji malam menene hadaya a takaice. To bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara domin wannan fili na majalis abin da ya shafi fatawoyin aikin hajji, wanda la shakka akwai alaka na abin da ya shafi wannan aikin hajji da abin da ya shafi wato hadaya da lahiya, tunda lahiya yakan zo ne a babban sallah, hadaya yakan zo aikin hajji wanda shine watan da ake babban sallah. To la shakka hadaya yanka ne da ake yi na wanda ya aikin hajji tamattu'i ko kirani. Wannan yanka yake wajaba a kansa kamar yadda Allah yake cewa faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Saboda haka wannan kenan abu ne da ya shafi alhaji kadai, kuma alhajin ma wanda ya tamattu'i ko kirani. Wannan shine hadaya, wato yanka da ake yi ranar 10 fi ma razaqahum bahimatil an'am fakulu minha wa at'imu ba'isal faqir. Wato wannan shine abin da ake magana akai na wato abin da ya shafi hadaya da za a yanka ranar 10, da shine a jerin abubuwan da za a yi ranar 10 ga watan wato zulhajj. Ga alhaji idan ya taho ya zo ya yi jifa, abin da ke biyo bayan jifa shine yanka, wanda a yau kamar yadda muka yi bayani a baya, kusan hukumomin alhazai sun ɗauke wa alhazai wannan abubuwan da cewa alhaji kudinsa zai biya kawai sai dai a je a yi masa yanka din. Wannan ya rage amana ga su hukumomi su tabbatar da cewa ana yin wannan yanka din kuma yadda ake so da irin dabbobin da ake bukata, kar a bi araha saboda duban cewa wato a samu wata fa'ida ko wani abu makamancin haka. So daga wannan shine abin da ya shafi hadaya, wanda abubuwan da ake yankawa dabbobin ni'ima ake yankawa. Dabbobin ni'ima kuma su ne abin da ya shafi raƙumi, shanu, abin nan akuyoyi ko raguna, wa'annan su ne tinkiyoyi kenan, wa'annan su ne bahimatul an'am, wato dabbobin ni'ima. la yake ce 8 azwaj min ad-da'n 2 wa min al-ma'az 2 qul adh-dhakarani harrama am al-unthayayn wa min al-ibli 2 wa min al-baqari 2. wayannan sune dabbobin da ake yanka, kuma an faɗi shekarunsu, bin da ya shafi raguna da abin nan kar ya kasa wata 6 zuwa sama, abin da ya shafi shanu ya zama ya cika shekara, ya shiga shekara na 2, da ya shafi raƙumi ya shiga shekara 3 abin nan kenan. saboda haka dole ya zama na cewa wato wayannan dabbobin da za a yanka sun cika waɗannan. wannan abin da ya shafi sa'an nan abin da ya shafi shanu da kuma raƙuma ana iya haɗuwa,
mutum 7 su yanka rakumi 1 ko su yanka saniya 1 a matsayin hadaya. Muna bayani akan hadaya ne da hadisin Jabir da ya tabbata a Bukhari da Muslim. Ana iya haduwa wato a yanka wato sa guda ko kuma rakumi guda ga mutum 7. ta annabin Allah ya masu ishtiraki kamar yadda Jabir bin Abdullahi ya faɗa na wannan wato su yanka shi a haka. Wannan abin da ya shafi hadaya, kuma an fi so a hadaya kusan jamhuri akan cewa a yanka wato raƙumi idan ba a samu ba saniya, sa'annan kuma a sauko ƙasa rago, a sauko abin nan rago ɗin. So wannan dai su ne wato abin da ya shafi hadaya. Sai kuma abin da ya shafi udhiyya shine lahiya, da wannan abu ne da ya shafi dukkan musulmi a dukkan duniya, bai da alaka da aikin haji. A wannan ibada ce da ake yin ta ranar sallah, da kuma ba a yin yanka sai bayan saukowa daga sallah. Hadisan da suka tabbata Bukhari da Muslim, akwai hadisin Jundub, akwai hadisin Bara radiyallahu anhu, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce farkon abin da za mu fara da shi a yau shine mu yi sallah, sa'annan mu yi yanka. Wanda ya yi haka to ya yi yanka wanda ya shafi sunna, amma wanda ya yanka kafin sallah to nama ne cikin nama ya gabatar kawai, bai zama ya samu aikin wato yadda ake son yankan lahiya din ba. Wato almuhim lahiya shi ma dai ibada ce ta yanka, wanda yanka abinda ake yanka waɗannan dabbobin da muka faɗa na hadaya. Sa'annan kuma shi ma ana iya haɗuwa. A ƙaulin jamhur malikiya ne suke kowa yana cewa ba a abin nan to, amma hadisi ya tabbatar da cewa ana haɗuwa mutum 7. Akwai hadisin da ya zo a sunan Abi Dawud, hadisi Abdullahi ibn Abbas, cewa sun haɗu mutum 10 a kan raƙumi. To shine malamai suke tattaya za mu yi taufiki tsakanin cewa mutum 7, hadisin da ya zo cikin sahih Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, cewa annabin Allah ya sa su yi ishtiraki kowane mutum 7 akan rakumi guda, da kuma abin da ya zo daga Abdullahi ibn Abbas cewa mutum 10. To akwai Muhammad bin Amin ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala ya yi kokarin taufiki tsakanin wayannan hadisi cewa lura da tsadan dabbar. Idan lokacin da suke tsada ne za a iya cewa to mutum 10 su haɗu kan dabba, amma lokacin da suke da arha sai a ce mutum 7 su haɗu kan wato abin nan. To mana za mu zo mu duba ita da zo mu tambaya akan shi naman hadaya ba. Naman hadaya ya ake da shi, sannan shi kuma naman layya ya ake wajen in an yanka. To layya har da ƙari da fata ita ma za mu so mu ji. To abin da ya shafi wato wannan kenan abubuwan da ake yankawa da kuma yadda ake abin nan. Kenan kafin mu kai ga wannan tambaya, ba a haɗuwa akan abin da ya shafi rago. Akan cewa misali ina son mu bambance, akwai matsala a nan watakila ta zama akwai rikici a cikinta. A nan da muka ce za a ishtiraki akan raƙuma ko kuma abin da ya shafi shanu, wannan duk hukunce-hukuncin da ake magana akan mai lahiya kai mai ya shafe ka. Misali in mu da kai za mu haɗu mu sai sa, to abin da aka hana ni tun ranar 10 farkon 10 ga watan Zulhajj, da hadisin da ya zo sahihu Muslim, hadisin Ummu Salama, cewa wanda yake da niyan aikin haji idan farkon watan Zulhajj ta shigo kar ya yanke wani abu na wato gashi a jikinsa ko kumbansa da sauransu. To wannan shine wanda ya hau kan mu din nan da za mu haɗu. To amma akwai abin da shafi su raguna din, akwai ishtiraki fil ajri ba ishtiraki fil ahkami ba, wanda kenan idan na zo yanka kamar hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisin Aisha, lokacin da annabin Allah zai yanka abin yankansa yayi bismillah ya kaba ya ce wannan ni ne nawa ne da na iyalina, da ma wanda bai yi me lahiya bai yanka ba a cikin al'ummata. Kaga wannan ishtiraki ne fil niyya wa laysa ishtirak fil ahkam. Da hadisin da ya zo cikin sunan na Imam At-Tirmidhi, naje Ata yake tambayan Abi Ayyub al-Ansari ya da suke yi, cewa da mutum ɗaya yakan yanka rago ɗaya a matsayin mutanen gidansa gaba ɗaya, wato ishtiraki da har mutane suka mai da abin
abin gasa a yanzu a gida ɗaya wannan zai yanka zai saya wa yaransa kowa da rago a yanka masa sai wannan ya zama ba yadda da ake ba, maimakon a yi wannan a dubi wa'yan abubuwan da suke da muhimmanci a yi. Saboda haka a nan nake son mu bambance tsakanin ishtirak fil ajiri da ishtirak fil ahkam. Sai kuma abin da ya shafi naman abin da aka yanka. To hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisi Ali ibn Abi Talib, annabin Allah raƙuma 100 ya yanka 60 da hannunsa ko kuma 63 a wata riwaya, sai ya wakilta Ali ya yanka sauran. Bayan yanka sai ya umarni dukkan kowanne a cikin dabbobin a yanka wani abu a sashi a tukunya ɗaya a dafa, ta inda kenan ya ci daga kowanne a cikinsu. Kenan a nan sai ke cewa ya umarce shi ya tsaya akan lura da naman, kuma kar ya yadda ya biya wadda za su yi aikin naman da wani abu na naman, sai dai a yi jinga da su daban a biya su kuɗi. Sa'annan ya umarce shi ya yi sadaka da akwai abin da ake lullube su da ake lullube rakuman da shi, ya ce ya yi sadaka da shi da fatunan wato rakuman da aka yankan aka feɗe, ya yi sadaka wa miskinai. A riwayan Imamu Muslim ya yi wa miskinai sadaka da waɗannan wato fatin. Kenan naman nan kusan hukuncinsu ɗaya da abin da ya shafi naman lahiya. Za ka ci, za ka yi sadaka, kuma za ka aji. Da kamar yadda na faɗa, akwai riwayoyin da suka zo hikima irin ta shari'a takan lura da yanayin da ake rayuwa. Kar ya zama kawai mutum saboda shi yana da wadata ya yanka ya yi tasarrufi kawai ya ajiye, a hali akwai kila makwabcinsa wanda yake mabukaci, wataƙila ma bai yi ba gaba ɗaya. Yau wato a can shari'a ta gwada cewa a farko akwai shekarar da annabin Allah ya sa doka cewa kar mutum ya yadda ya ajiye naman da ya yanka sama da kwana 3. Ya ce kowa ya tabbatar naman da zai yanka kare wuce, wanda a yanzu kila kusan aƙida ce. Akwai wanda suna ajiye naman dole sai ya kai wani lokaci, akwai wanda suke ajiye irin kan ne da abin nan ɗinsa sai watan maulidi suke abin nan ɗinsa. Duk wannan ma anzalallahu biha min sultan, babu wani dalili a kai. Saboda haka babu ajiye shi cewa zuwa lokaci, a wannan kawai annabin Allah a lokacin ya ce kar su ajiye shi sama da kwana 3. Kenan abin da ake bukata a wannan lokaci a lura da yanayin mutane, musamman in akwai bukata akwai talauci, to la shakka in an ka yanka a bawa talakawa. Akwai abin da ake yi wanda kuskure ne, za ga cewa kusan canje ake yi wajen sadakan naman da ake yi. Ni na yanka, kai ka yanka, amma na tashi raba sadaka sai in kawo maka. Kai ma gun sake ɗiba ka sake kai mun. Me amfanin haka? Ba amfani ka yanka ɗauki sadakan nama in kawo maka. Kamata in duba wanda bai yanka ba, wanda yake da bukata in kai masa in bashi. Ma za ka ga wani gurare kawai canji ake yi, ka kawo min na kawo maka, in ma ban kawo ba sai ka ga misali ko ran mutum ya ɓaci ko ya bishin cewa a ni na bashi kaga shi kuma ba abin da ya kawo mu. Saboda haka ya kamata a fahimci cewa taimako, kamar yadda wannan hadisi da annabin Allah ya ce kar a ajiye shi sama da kwana 3, a taimaka wa talakawa mabukata da suka shigo gari a wannan lokaci din. Ya kamata a lura da yanayinsu a taimaka musu a wannan. Saboda haka anan wanda in abin da ya shafi naman hadaya a yanzu lura da cewa akwai wadata a kasan Saudiya can inda ake yankan, kuma fi yawa alhazai ba tsayawa suke su amfanu da naman ko su yi guzurinsa, kuma talaka ma ba yadda za su yi da naman, yayi yawa sai dai ma in aka yanka a bashi ya lalace. Shi yasa aka kawo tsarin cewa in aka yankan a tsaftace naman, a masa wani tsarin da za a kai shi inda akwai bukata, sai a tura shi can a je a yi bukata, wanda wannan shine asali. Kenan za a ci, za a yi sadaka, kuma za a ji. To malam bari zamu je hutu da lokacin muka dawo zamu dan ƙara bayani akan abin da ya shafi wannan gaba. Yawan masu kallo zamu tafi da lokacin shi da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo. وتامي درجة وتنذو الحجة وتامي درجة وتنذو الحجة وتامي درجة